Amir, ban saba da yaudara ba. Don haka a kanka kuma ba zan soma ba. Ba zan ci gaba da hukuntuwa da azabtuwa a kanka ba. Ina so ka sani, idan wannan ita ce soyayyarka a gare ni, to ina so ka sani ba zan iya ci gaba da wani. Ina, ba zai yi ba Hafiya. Ba za ki taɓa haƙura da ni ba. Ba za ki iya ba. Saboda kai ne numfashi na? A'a, ko kuma saboda kai ne zuciyata? Kai ne idona? Kai ne komai na? Zan iya rabuwa da kai mana. Idan soyayya ta zama salar wargajewar rayuwa, to rabuwa da juna takan iya daidaita nutsuwa. Saboda haka, na rabu da kai. Ka rikita ne kamar ba da nan duniya. Kullum mafarki da ke yi dare da safiya. Kuma kai ne magani ga Hafiya. Ni na san na yi babban dace inda kina na raye. Murna nake koyaushe komai muna yi tare. Kaunar ki ta shiga ko'ina.